gaishe ku na ce na kara na gaishe ku iya masa. Ni dai na ku ne Jamilu yaro ku kasance da ni na ku. Iya maza Allah taimaka Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Dole ne in rera muku baiti iya maza saboda ku faranta mini rai. Da taimakon Allah na gode muku. Libya can zan kuma gidan Nusratiya Abdurrauf. Diya maza ku ta haƙuri da abin da Allah ya yi sini. Da abin da Allah ya kawo malasi ne. Nasa an ce corona na yawo duka fadin Girabilis mala. Jaje na akan abin da zan ce muku a yanzu shi ne kawai. A yi taro kon Allah sai kawo sauki komai sai ya tafi daidai. Alkairi nake muku a yau ni ne na ku Jamilu yaro. Gidan Abdurrauf malam dole na jinjina muku diya maza. Gidan Abdurrauf na gaishe ku dukan kuɗi. Ku bani sarabata wacce nan ne magare ku kun biya ni. So abun kamalan na ce yana son ku gaba da yi. Godiya diyan gidan Abdurrauf na gaishe ku dukan kuɗi. Durabilis gaje kace matar Salo Hadibi. Kace idan Abdurrauf kake nema yakas abun da diya maza ka fi cikin Libya ni ban yaba gida ko guda ba. Shi kadai ne yamma ne cikin rena dan saboda ina da masoya a ciki. Duniya duk wanda bai da masoyi aboki na kai kokari kai su. Masoyi ka faɗin duniyar gaba ka ji daɗi ba. Ni na gaishe kuna kara na gaishe kuna kara. Babban abokina mai bani gudunmuwa gaba da yana gaishe ku. Abu tallake nan godiya nake. Na tuna da Malam Abdul Salam kai mana gode maka. Kar ku ji sauran lega tana ban kira sunan ku ba. Lokaci ne ya kure mana.